Assalamu alaikum albishirinku. Masu bibiyan mu a wannan channel din mai suna SANI TV. Muna sanar da ku cewa mun shirya muku wani shahararren fim mai suna kaikayi. Nan ba da jimawa ba za mu ɗora muku wannan fim mai suna kaikayi a wannan channel din mai suna SANI TV. Sai da haka ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora wannan fim ɗin mai suna kaikayi ba tare da ɓata lokaci ba. Domin sanar da ku da zarar mun ɗora wannan fim ɗin mai suna kaikayi. Kaikayi koma kan mashakiya. Kaikayi koma kan mashakiya. Ɗai mabuɗin wahala babu tantama, kulla gaskiya dama na karkata da mai girma, ke hali da zalunci kuma karmutuci al'umma, shi ya ƙagi tsuntsu ya shaho da mutiya. Allah maji kiran bayi shiryar da mu akan tsari, mu gane gaskiya ce rabbana cikin buri, mu dinga hailala da salati za mu samu alkhairi, duniya kiyama mu ga kan mu baban surkayya. Kaikayi koma kan mashakiya.